Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci da fatan ne kuna cikin ƙoshin lafiya. Mu kasance tare da mu da ADR News Television a awa 24 domin samun ingantattun rahoto, nishaɗantarwa, faɗakarwa tare da ilmantarwa. A yanzu za mu tattauna ne a dangane da wannan lamari da yake faruwa na zanga-zanga wanda yake matasan Najeriya suke ƙoƙarin aiwatarwa a Agusta mai zuwa a 1 ga watan Agusta shekara ta 2024. So yanzu muna tare da babban baƙonmu Muhammad Abdullahi Adamu. Yawwa, Malam Muhammad Abdullahi Adamu, me za ka iya cewa a dangane da wannan zanga-zanga da matasa suka shirya yi, suke ganin kuma wannan zanga-zangar a tunaninsu suna tunanin cewa wata mafita ce wacce za a samu sauƙi na rayuwa? Masu sauraro barkanmu da wannan lokaci. Mun zo muku da ƙarin ilimi da ƙarin haske a dangane da shirye-shiryen da ake yi na zanga-zanga. Zanga-zanga dai na farko dai ba abu bane wanda ake yin shi a daɗin rai, sannan kuma ba abu bane mai kyau. Bara dai ba wanda zai buƙaci a ce an yi zanga-zanga haka kawai. To ganin yadda halin da ake ciki, kowa yanzu ya san halin da ake ciki, zanga-zanga ba shi bane mafita. Mafita shine mu fita mu nema mu koma ga su wanda suke da hali. Masu hannu da shuni su ne wanda za su kawo mana maslaha, ba wai zanga-zanga ba. Kamar yadda ka ce zanga-zanga ba wai wannan bane, ba wai abu bane mai kyau, amma kuma duba da constitution na ita ƙasar Najeriya din, an ba wa ɗan ƙasa damar ya fito. Tunda dimokuraɗiyya ake ba, to an ba constitution ya ba da damar ka fito ka yi zanga-zanga domin ka sama wa ɗan ƙasa ya sama wa kansa sauƙi a yayin da aka shiga wani kunci a wajen ita gwamnati ɗin. Amma me za ka iya cewa shin a wannan abin da yake wakana ɗin, duk da cewa ƙasashe wannan constitution ya dokar ƙasa ta ba da damar aiwatar da haka, ko ba haka ba? Sannan kuma akwai malamai da yawa waɗanda suka fito suka yi ta magana akan ita zanga-zanga ɗin. To amma shin abin tambaya na da nake so na a matsayinka na matashi kuma wanda kai ma na san abin yana ci maka tuwa a ƙwarya, ko ba haka ba? To amma shin wani kawai dai wani mafita ya kamata da su wani hanya ya kamata su matasa ɗin, mu matasa kenan, wace hanya ya kamata mu bi domin idan ma za a yi zanga-zangar, wace hanya ya kamata mu bi domin wannan zanga-zangar? Idan kuma ba za a yi zanga-zangar ba, shin wani abu ya kamata a ita gwamnati ta samarwa da ita al'umma ɗin domin su fasa wannan zanga-zanga ɗin? Abubuwan da ya kamata mu lura da shi da farko. Ya kamata mu lura da cewa idan muka yi zanga-zangar nan, na farko za a je a ji ciwo, a yi kisa, a ɓata dukiya, a asarar rayuka. Wannan duka asarar mu ne mu matasa, saboda su masu hannu da shuni ko kuma in ce su wanda suke jagoranta al'umma yanzu sun haka wannan abun ba shafan su zai yi, abin duka a kanmu zai kare. Maslaha a nan shine tunda malamai sun fito sun yi magana, haka su ma shugabannin suna faɗan daren gwargwaro, sukan ba da lokaci. In muka yi haƙuri muka ga wannan lokacin ya yi ba mu ga canji ba, wannan za mu iya zanga-zanga. Amma akwai zanga-zangan da ya kamata a yanzu, zanga-zangan da ya kamata a yi ba na kurkuci ba ne, zanga-zangan ne na lumana, saboda ai mafita ake nema yanzu. To in muka ce za a yi hayaniya ko wani abu, ƙarshe za mu yi asarar rayuka ne da asarar dukiyoyi da dai asarar lokacin mu baki ɗaya. Wannan da shi nake kira ga matasa, ya kamata a duba. Amma shin wani shawara za ka ba gwamnati, wani abu ya kamata ta samar domin kwantarwa da matasa hankali akan kar su aiwatar da wannan zanga-zanga ɗin, a matsayin ka na matashi mai jini a jika, wanda na san matashi ne tunani yana zuwa masa ta hanyoyi daban-daban, amma a tunanin ka kai shin wani mafita ne ya kamata gwamnati ta bayar? Gwamnati ya kamata ta yi duba da la'akari da halin da muke ciki yanzu. Abu 2 zuwa 3 ne suka fi damu a yanzu, su ne dalilin yin zanga-zanga. Na farko, hauhawan farashi na kayan masarufi. Wannan da za a samu sauƙaƙa ragi, ko kuma a ce da za a ɗan samu sassauci a kayan masarufi, wannan mejo matsalar da muke ciki, wannan kaɗai zai iya rage mana.
bayan wannan duk abubuwan da ake bukata a ɗan mana wasu daga ciki. Dama ai ba wai duk abin da kake so za ka samu karo da yawa, amma gwamnati ya kamata su yi lura da suna duba me bukatan matasa, me bukatan al'umma, me bukatan talakawa. To wannan in suka duba wannan abu ta nan ne za a samu matsala. Ke duba da yanayin lokaci za mu dakata a nan, mai sauraro ku kasance tare da ADR News Television a awa 24 domin samun ingantattun labarai waɗanda suka shafi lamuran yau da kullum na cikin ƙasar Najeriya, haka har ma da ƙasashen ƙetare Afirka har da ƙasashen Turai ma. Bisalam.